من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره الدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها خزائن الأسرار وتغرقنا بها في دوائر الأنوار وتختم لنا بها بما ختمت به لأوليائك الأخيار وتحلينا بها بهلية أصفيائك الأبرار وتسعدنا بها في هذه الدار وفي تلك الدار وتحلنا بها دارك الجنة دار القرار وتحيثنا بها من عذاب النار دار البواري. الحمد لله. muna ƙara godiya Allah da ya bamu a rayuwa da numfashi, ya raya mu, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malamin musulunci Alƙadi Iyad Musa. Yau muna 10 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan Fabrairu 2026 miladiya Annabi Isa. Har yau muna cikin ismin farko, babi na 4, inda muna fasali mana za mu tashi fasali na farko. الفصل الأول. Fasali na farko a cikin wannan babi بين النبوة والرسالة. To wannan fasali zai yi maka bayani a cikin abin da ya tattara, ya ƙunshi annabta da kuma manzanci aiki. اعلم أن الله جل اسمه قادر على خلق المعرفة في قلوب عباده. Ya kai ɗan uwa, kai sani cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki mai iko ne da ya halicci wato hasken nan na saninsa a bisa zuciyar bayinsa, والعلم بذاته وأسمائه وصفاته. da kuma sanar da su ilimi a haƙƙin zatinsa da sunayensa da sifofinsa. Allah mai iko ne ya sanar da kowa wannan ba tare da wata wasila ba. وجميع تكليفاته ابتداء دون واسطة لو شاء. To da dukkanin wato nauye-nauyensa a matakin farko ba tare da wata wasila ba, inda Allah ya so. Allah yana da iko ya sanar da kai ilimi, ya yi maka wahayi, ya sanar da kai abin da ya so ya sanar da kai, inda ya so ba tare da wata wasila ba. كما حكي عن سنته في بعض الأنبياء. Kamar yadda aka samu aka haƙaito daga cikin wato sunnar Ubangiji Maɗaukakin Sarki a cikin sashen wasu daga cikin annabawa. وذكر بعض أهل التفسير في قوله تعالى. Sashin ma'abuta tafsiri sun ambata a cikin tafsirin faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا. وجائز أن يوصل إليهم جميع ذلك بواسطة. To wannan ayar ita ce take halastar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halastar da cewa tabbatuwar isar da wahayinsa
da wasiɗa da tsani. tuballighuhum kalamahu Domin waɗanda Allah ya isar da wahayin nan nasa bisa tsaninsu su kuma su za su isar da zancen Ubangiji. wa takunu tilka alwasitatu imma min ghairi bashari kal malaikati mal anbiya'i. To ita wannan wasu da ita kuma da Allah ya sanya wadda da ita zai sanarwa da wannan ilimin. To tana iya kasancewa ko tana kasancewa imma min ghairi bashari ko kuma ba lallai sai a mutum ba. Za ta iya kasancewa a wani mutum ba. Mala'ikati Kamar mala'iku suna karɓar abinsu da duk abin da suke karɓa na daga umarni daga wajen Allah kai tsaye. mal anbiya'i To su kuma mala'iku su Allah yake wa wahayi, to su kuma wato mala'ikun su kuma sai su isar da sakon da Allah ya ba su zuwa ga manzanni. To kaga inda Allah ya so da zai zari tasirin mala'ika ya zama to Allah zai yi wahayinsa direct zuwa annabawa. aw min jinsihim kal anbiya'i mal umami. Ko kuma min jinsihim ko kuma a jinsin su annabawan kal anbiya ima al'umami kamar su annabawa da al'umma. To nan ma inda Allah ya so da zai zari batun aiko annabawa su isarwa da al'umma sakon Allah, da sai isarwa da kowane al'umma, kowa suka ga ya san Allah, ya san sakon Allah, ya ba Allah inda Allah ya so. To amma Allah yana nufin wani abu. wala mani'a li hadha min dalilil aqli. To kaga a cikin wannan babu abun hani a cikin dalili na hankali. wa idza jaza hadha Ma dama wannan ya tabbata ya halasta. wa lam yastahil wa ja'at rusulu bima dalla ala sidqihim min mu'jizatihim. To wannan ba zai goro ba kuma. Waja'atu rusul kaga wato manzanni sun zo bima dalla ala sidqihim da abin da yake shiryawa zuwa gaskiyarsu min mu'jizatihim na daga mu'jizozinsu. Duk mu'jizar da Allah ya ba wani manzo, wannan mu'jizar tana shiryawa ne zuwa tabbato gaskiyarsa da cewa hakika shi jakada ne na Ubangiji. wajaba tasdiquhum fi jami'i ma ataw bihi. To in dai annabi ya zo da wata mu'jiza da wata aya, to ya wajabta ya zama wajibi bayi su gasgata wannan abin da shi wannan annabi ya zo da shi. لأن المعجزة مع التحدي من النبي صلى الله عليه وسلم قائم مقام. Domin ita mu'jiza wato tana tabbatuwa ne tare da yi wa al'umma tahaddi, wanda annabin da kaga ya zo da mu'jiza to wato tahaddi ne yake wa ga al'umma su in kun isa ku zo da abin da na zo da shi, wanda a wannan tahaddin qa'imun maqama qaulin lahi yana a tsaye a bisa maqamin nan na faɗin Ubangiji. Sadaka abdi. Hakika bawa na yayi gaskiya cikin abin da ya bayyana a gare shi na daga mu'jiza. Hakika ma'ana bawan nan nawa hakika abin da ya isan muku da kuka ga wannan mu'jiza to sakon da yake tattare da shi wallahi wannan gaskiya ne, abin da yake sawa kenan ma'ana sadaka abdi bawa na yayi gaskiya. Fa'adi'uhu wattabi'uhu. Ku jama'an nan da mu'jizar nan ta bayyana gare ku fa'adi'uhu, wajibin ku ba ku wannan manzo da ya bayyana mu'jiza ta bayyana a gare shi, wajibi ne ku yi da'a gare shi. Wattabi'uhu kuma wajibi ne ku yi biyayya gare shi. Wa shahidun ala sidqihi fi ma yaquluhu. Kuma ku tabbata ku shaida a bisa gaskiyarsa cikin dukkanin abin da ya faɗi. Duk abin da ya faɗi to hakika faɗi ne da umarni da sako daga Allah. Wa hadha kafin. To alƙali ya ce wannan ya isar mana a cikin wannan takajeren shimfiɗar da muke. Wa tatwili fi kharijun anil gharad. To mu tsawaita a cikin wannan bayanin to ya fita daga cikin abin da muka nufa na daga wannan tarihi. Don haka bara sai mu takaita a nan. Faman arada tatabbu'ahu. Duk wanda yake so ya sami yalwa a cikin samun bayani a cikin wannan. Wajadahu mustawfan fi musannafati a'immatina rahimahullah. To haƙiƙa zai samu cikakken bayani a cikin littattafan da magabatanmu Allah ya rahamshe su suka rubuta suka wallafa. To in mutum ya koma littattafan magabata to lallai zai samu cikakken wannan bayani.
فالنبوة في لغة من حمزة to ita annubuwatu a cikin lugar wanda suka mayar da ita hamza suka ce nubu'atu kenan. مأخوذة من النبأ وهو الخبر. To duk wanda suka dauki ma'anan nubuwa ko kuma ainihin kalmar nubuwa da wato hamza ne, to ainihin kalmar ma'khuzatun minan naba'i abacciratowa ne daga annabi ba da labari, wa huwa al-khabar shine labari din. وقد لا يهمز على هذا التأويل تسهيلا. kuma za ta iya yiwuwa ba za a yi sa hamza ba ala hadha tawil a bisa wannan tawilin tashilan sabida wato rangwantawa, sabida sassauƙawa. والمعنى abinda ake nufi أن الله تعالى أطلعه على غيبه. cewa Allah maɗaukakin sarki ya tsinkayar da annabawansa a bisa gaibinsa. Allah ya tsinkayar da annabawansa a bisa gaibinsa. To sun sani ko ba su sani ba? Ba kawai batun manzon Allah ake ba, batun sauran annabawa da ake cewa gaibu annabi bai san gaibu ba. To gashi ma'anar saƙon ma a lugha kaka zo istilahi a lugha ga abin da ake nufi cewa Allah ya tsinkayar da bayansa manzanni gaibunsa. Gaibu kuma shine abin da ya koyi daga barinka, to Allah ya riskar da kai na daga ilimi. To ga yanin yana tabbatar mana da cewa annabawa sun san gaibu. Wa a'lamahu annahu nabiyuhu. Kuma ya sanar da su cewa su din shi din annabinsa ne. Fayakunu nabiyyan munabba'an. To sai ya kasance annabi mai ba da labari. Fa'ilun bi ma'ana maf'ulun. To kaga nan ya zo a wazanin fa'ilu amma yana ba da ma'anar fa'ulu. Aw yakunu mukhbiran amma ba'athahu Allah ta'ala bihi. Ko ya kasance mai ba da labari a bisa abin da Allah madaukakin sarki ya turo shi da shi. Wa munabbi'an bima atla'ahu Allah alayhi. Kuma mai ba da labari a bisa abin da Allah ya